danna musu subscribe don alamar karuwa. Allah ya bar mu da annabi. قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد بالرحمة جاء إلينا فتهادى الكون وأنشد. قد من الله علينا إذ بعث الهادي أحمد بالرحمة جاء إلينا فتهادى الرحيم والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake haɗa mu a wannan wuri mai albarka don ci gaba da karatu da muke a wannan littafi na Zadul Muslima. Yau insha Allah darasi na uku a wannan littafi, kuma har yanzu ban mu gushe ba, muna cikin wannan maudu'i da yake magana akan neman ilimi da kuma yada ilimi. Yau ma insha Allah za mu dora daga inda muka tsaya. Wancan karatu da ya gabata mun tsaya a hadisi na 4 a wannan babi. Yau kuma insha Allah za mu dora daga kan hadisi na 5 insha Allah. Muna roƙon Allah ya mana gaman katar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadisul Khamis an Abi Sa'id al-Khudri qala qalat an-nisa'u lin-nabiy sallallahu alayhi wa sallam galabna alayka rijalun faj'al lana yawman min nafsika fawa'adahunna yawman fawa'azahunna wa amarahunna. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi na biyar an samo daga Abi Sa'id al-Khudri qala yace qalatin nisa, mata sun ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, galabna alayka rijal, mazaje fa sun rinjaye mu game da kai. Komai maza mu mata an ije mu kenan a gefe, ba a yi da mu. Komai maza da maza ake yi, komai tafiya da maza, majalisi a masallaci maza ne, kowane abu, duk wani abu na wahayi yana zuwa da maza ake yi. Mu mata muna gida, maza fa sun rinjaye mu. Yanzu abin da muke so da kai, ka saka mana wata rana da kanka wanda za ka zo mu ma ka mana wa'azi, ka sanar da mu abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce ka da ka sanar da mu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu alkawarin wata rana, ya zo ya musu wa'azi, ya umarce su da ku yi kaza da ku bar kaza. Kaga wannan yana nuna damuwan mata na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da abin da ya shafi addini, ba akasin matanmu da yanzu. Ke kin san biki sani ba, kuma ba kya ƙoƙarin ki sani. Wannan ba ƙaramin aibi ba ne a gurin mace, ba ma iya mace ba, har da namiji. Baka sani ba, kuma ka san baka sani ba, kuma ba ka ƙoƙarin ka sani. Wannan ba ƙaramin aibi ba ne, wannan cutan kai ne. Muna roƙon Allah ya cire mana wannan cuta a zukatanmu. In ban mu sani ba, Allah ka ba mu ikon tambayan abin da ya shige mana kai, ya mana duhu, ban mu san shi ba, mu yi ƙoƙari a sanar da mu. Hadisi na 6 a wannan babi, an Aisha ta qalat ni'man nisa'u nisa'ul amsar lam yamna'ahunna haya'u an yas'alna anid dini wa an yatafaqqahna fihi. Rawahu Abu Dawud. Hadisi na 6 a wannan babi an samu daga Aisha, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha take cewa, madalla da matan garin Madina, madalla da su. Me yasa take ce da madalla game da matan Madina? Ta ce kunya bai hana su tambaya game da abin da ya shafi al'amarin addini ba. Saɓanin matanmu na yanzu, ke kin san biki sani ba, kuma wannan abin lalluran ki, babu wanda ya shafa sai ki, amma kuma wai kina jin kunya ki tambaya ya ake yin abu kaza. Aga wannan cutan kai ne, wannan cutan kai ne ba karamawa. Idan baka san abu ba, kakkai tunanin wanda zaka je ka tambaye shi kila ba sa'anka bane, kila ma ka haife shi ko kin haife shi. To kar ki kalli wannan, ki kalli me yake da shi wanda Allah
ya mishi baiwa da shi, kawai wannan zaki kalla. Wane ko wance ni ko abu kaza ya ake yin shi, ban san yadda ake yi ba, sai a gaya ma. Ba girma ba ya da kai bane ba, abinda ake so kenan, ba ya da kai bane. Abinda baka sani ba kar ka kalli kankantan wanda zaka je wurin shi, a'a ka kalli waye ce kai abu. Ai Allah ne ya ce kai, to sai ka kalli girman Allah din, ka kalli kuma girman abin da kake son ka tambaya din, sai ka je ka tambaya a sanar da kai. Wannan shine shi yasa sai ta ce madalla da matan Madina, kunya bai hana su tambaya game da addini ba. Duk wani abin da ya shafi na addini ne, ba su jin kunyar su je su tambaya ya ake yi, a gaya musu ga yadda ake yi. Kuma bai hana su zurfafawa tambayan da muna ganin da mu iya jin kunya a kan shi, su ba su ɓoye wannan kunyan, fitowa da shi suke yi su faɗa kowa ya ji. Saboda ƙila a taron da ake ciki, ƙila akwai abin da ya dami mata sun kai 10, amma kowace tana jin kunya ta tambaya, sai wata ta yi ƙoƙari ta tambaya. A lokacin da ta tambaya ɗin nan, wata za ta ce kaga abin da ke damuna, to lokacin da aka sanar da su kaga za su ji daɗi. To haka kima da za ki je wani wurin ki ci ana karatu, ki yi tambaya ga wani abu, akwai wasu ire-iren ki wanda su ma wannan abun ya dame su, amma suna jin nauyin su yi tambaya. Haka nan za su ji daɗin tambayan da kike yi. Shi yasa da yawa mutane ke asaran al'amari, suke asaran ayyuka na ibada da yawa game da kunya, wanda kuma kunya game da karatu ba abu ne mai kyau ba. Kunya abu ne mai kyau, duk hasali ma kunya suna haɗe ne da imani, amma abin da ya shafi karatu, ya shafi addini, ba a kunya da shi, ƙoƙari ake yi a sani. Wannan babi insha Allah mun kawo ƙarshen wannan maudu'i. Muna roƙon Allah abinda muka karanta a ciki, Allah ka ba mu ikon yin aiki da shi. Abinda muka karanta daidai, wannan dace ne ga Allah, kuskure kuma wannan gajiyawa ne irin tawa da kuma aiki irin na shedan. Muna roƙon Allah ya yafe mana. Allah ka sanya ma karatun mu albarka, ka sanya ma rayuwar mu albarka. Iyayen mu Allah ka ji kansu, ka ji kan iyayen mu, kuma Allah ubangiji ka taimake mu da taimakonka. Malumin mu Allah ka saka musu da alkhairi. Subhanakallahumma nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي وآل رسول الله لا زال أمره Danna musu subscribe idan alamar karuwa.